Kai, ka sakan mana mutanenmu tun kafin ranka ya ɓaci. Kai da ɗikin banza, barazana kake mu? Ka fi kowa sanin cewa barazana ba ta razana ni. Idan kuma na ce zan aikata, babu mahalukin da ya isa ya dakatar da ni. Idan kuma da akwai Awai zuwa kai da gaske? Au, mamaki abin ya baka? Yara, kun ga wai zuwa ya sheke mu. Au, dariya ma na baka kenan. To ka tabbata cewa yau zaka bakunci lahira kai da mutanen naka. Kuma kai kaɗai ɗin zaka sheke mu. Haka tunanin ka ya baka? To ka tafka babban kuskure domin ka ɗauko damusa ka ajiye ta cikin fadarka. Da ka jin sunansa kun firgita kenan. Robert kenan.